Anekun zango ya jikinka na gani a waya an ce haka kwanta asibiti Allah ya baka lafiya Allah ya sa ka fara ne Allah ya baka lafiya ni ne Asaba makera innan zango now da mutane suka ganna a waya har zuwa gida ake ana zolaya na kanka zango nayi farin jini a kanka ne farin jini kware da gaske ana zuwa ana yaushe zaki ga zango zangon yazo yaushe zaki ganshi ke kin isa ki ganshi nace in Allah ya yarda ban mutuwa sai na ga zango dana sai na ganshi to zango in Allah ya dada samun ka samu karfin jiki in baka zo ba ka ban adireshi jika na ya kana in ganka na ganka kuma buli na cika biyu hoto in zo da shi jama'a su daɗa gani don Allah don annabi ni dai ne alkawari sai na ganka zango Allah ya ƙara maka imani.